wulakanci ne ya ina zaune zaka zo ka shara min sharawo. Ki hakuri dan Allah ranke dade wallahi ban sani ba. Ko da ma talaka nan wallahi sai a hankali. Dan Allah ban sani. Baiwa Allah. Haba. Shi ma fa aikin shi yake, ke ma ni ma aiki kika zo yi fa. Au Allah, ki har kina da bakin magana? Dube ki da Allah, kin wani sa hijabi. Allah ya sa masu dauke ki aiki. Kai kuma wallahi ka sani in har aka dauke ni aiki a nan gurin sai na sa an kore ka. Dan talakawa, dama talaka aikin da suka iya kenan. Okay. Assalamu alaikum. Bismillah. Yalla bai gasu. What? Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Ban gane me kake nufi da yallaɓai ba. Ai yallaɓai kenan. Mai gidana kenan shike da kamfanin nan. Hey! Haye mi te mi ba mi.